Hi guys, barkanku da kasancewa da a cikin wannan channel namu. To a yau magashi na mun zo muku da sabon wani mining platform wanda ake ce da shi Ogc community. Wanda Ogc community nan shi ma yana ɗaya daga cikin wato mining platform wanda aka sa a jerin wanda ake tsammanin a cikin wannan yan kwanakin za su yi launching nashi shi ma shiga kasuwa a fara trading nasa kamar yadda Coin da kuma a Vive network shi ma ga yanan sun shiga online yanzu ana trading nasu saboda su ma sun je sun yi partnering da ɗaya daga cikin manya-manyan exchange da ake yin trading cryptocurrency wanda ake zuwa a yi exchanging cryptocurrency a cikin su wato wacce ake kira da Bitget kamar yadda kuke gani gashi na anan wajen. To kamar da kuke gani wannan ita ake kira da Bitget wato ɗaya daga cikin manya-manyan exchange da ake yin exchanging wato trading na cryptocurrency a cikin su. Sun riga sun yi partnering da su kuma sun samu sun yi partnering da Notcoin. Kuma sun samu sun yi partnering da Dmail gashi nan sun yi partnering da Nomis. Abin da ya rage musu kawai shine su launching nasa wanda kwana kalilan din nan ake tunanin za su yi launching nan nashi. To dalilin da yasa muka kawo muku mining din nan saboda shi ma ku amfana saboda su ma a wannan tsarin mining nasu sun dan rahi kan tsarin halving na network irin na Bitcoin. Wato suna yin halving nashi idan ya kai kamar kimanin wani level to za a zo a yi halving nashi kamar yadda a 28 ga watan January a wannan shekarar ta 2024 suka zo suka yi halving nashi. Abin da ya kamata ka fara yi shine ka duba a kasan description na kasan wannan bidiyon ka duba za ka ga mun ajiye muku da link a kasan nan. Idan ka duba shi shine sai ka shiga, idan ka shiga shine abin da zai kai ka cikin wato Chrome browser naka inda kake browser. To da ka shigo shine za su noma kamar haka, nan sai ka saka email naka sannan kuma sai ka danna wannan wajen na I am not a robot din nan. To da ka danna kuma sai ka danna get code din nan. To za su turo maka da code ne a cikin email naka. Idan sun turo maka da code a cikin email naka sai ka je ka dauko shi, za su nuna maka inda zaka saka email naka. To da zarar ka sa shi kuma to ka ga yin register abin da ya rage sai kai downloading application din a cikin Play Store naka ko kuma kai downloading nashi ta cikin wannan Chrome browser naka. Idan ka yi downloading nashi, idan ka shigo cikin application zai nuna kamar haka. Wannan site din da kuke gani shine inda ake dannawa a yi mining na wannan Ogc community din. Idan ka danna shi kamar haka abin da ya rage kawai shine zai fara yin mining. Kuma shi ma mining din shi yana tafiya a awanni 24 ne. Amma tsarin su ba shine za su jira ka bane har sai ka danna tukun su fara irga maka awanni kamar yadda ake yi na Pi network. Duk lokacin da ka danna a lokacin za a fara irga maka awanni zuwa awanni 24. A'a su suna amfani ne da time din su na GMT. Wato za su ke irga wannan awannin ne a karan kansu, su da kansu za su ke irga awannin nan bayan awa 24. Idan ka zo kai mining to ka samu, idan baka zo kai mining ba to shikenan za a rabar ba tare da kai ba. To abin da ya rage maka shine bayan ka danna wannan Ogc din za ga inda coins naka yake taruwa nasu na Ogc community shine inda balance naka yake. Wannan site din da kuke gani shine inda balance naka yake taruwa. To a kowace rana zaka ki samu kimanin guda 12 ne kamar yadda suke a nan wajen. Yanzu sun riga da sun yi halbin nasa wato yanzu ake baka 12.5 kenan, amma da kafin su yi halbin nashi suna ba wa mutane guda 25 ne, kuma 28 ga watan nan ne suka samu suka yi halbin nashi. Bayan ka gama kuma abin da ya rage maka na gaba shine ka zo ka yi inviting. Kuma kafin inviting din akwai tsarin su na staking da suke yi wanda idan kai staking din za su kara maka gudun coins naka. Wato yadda zaka ke mining din zai fi na shauran mutane da suke yi wanda ba su staking ba, amma kuma tsarin staking din nasu har yanzu ba su release nashi ba. Suna so su release nashi ne bayan sun yi launching wannan coins din nasu. To wannan wajen da kuke gani shine inda zaka zo ka ga inda wallet naka yake, wato Ogc nawa kake da kuma Ogc nawa kai grabbing. Wato anan ne zaka ga total supply nasu da kuma graph da kuma next halving. Wato total supply nasu gashi nan guda 1 billion Ogc network ne kamar da kuke gani a wannan wajen. To idan ka duba kuma za ka gani a lokacin da aka yi grabbing Ogc coins guda miliyan 100 a lokacin ne suka yi halbin. Za su sake yin halbin idan an kai guda miliyan 200 kamar yadda kuka gani gashi na sun rubuta. Idan ka yi inviting mutum kuma duk wanda ka yi inviting to idan coins naka yake karuwa anan za su turo maka, za ka ga yadda team naka yake tafiya. Bugu da ƙari kuma wannan site din shine inda zaka duba za ka ga inda referral team naka yake. Idan ka shiga za ka ga wanda kai referring, za ka ga mutane nawa ne kuma za ka ga waye ne yake kan network. Kuma duk wanda kai tashi yin inviting nashi za ka yi amfani da wannan site din ne, wato wannan link din. Idan ka danna shi zai nuna maka invite friend. Gashi nan idan ka tashi sai ka danna wannan shine wato za ka yi copy nashi sai ka tura wa mutane a Facebook ko kuma ka tura musu ta WhatsApp nasu. Wannan site din da kuke gani kuma shine inda za ka zo ka yi staking din coins naka. Idan ka yi staking nashi wato idan ka danna nan za su nuna maka yadda za ka yi staking nashi, amma har yanzu ba su sake network din da za a fara yin
staking akan wannan coins din nasu ba. Wannan site din kuma na gaba shine inda zaka zo ka ga yadda news yake bayyana a cikin wannan OGC community platform nasu. Idan ka duba kuma za ka ga a 28 ga watan January nan suka yi halbin nasu na farko, wanda suna tunanin za su sake yin halbin na biyu daga zarar lokacin da coins nasu ya kai guda miliyan 200. Gashi nan kuma wannan shine lokacin da suka yi launching games da ake bugawa a cikin wannan platform nasu. Duk lokacin da kai playing game, to maimakon su baka OGC coins nasu, to za su baka Notcoin, wanda Notcoin kuma yana ɗaya daga cikin coins din da suna cikin kasuwa yanzu haka ana yin trading nasu, wanda kamar da muka nuna muku a bayan nan za ku ga sun riga da sun yi partnering tare da Notcoin. Gashi nan kamar yadda muka nuna muku, Notcoin yana ɗaya daga cikin wanda suka yi partnering da su domin su taimaka wa network nasu. Duk lokacin da wani ya zo yi playing game, a maimakon a bashi OGC tunda shi baya cikin kasuwa, to za a bashi Notcoin ne. Notcoin din da za a basa kuma shine wannan, shine wanda suka yi partnering da su. To idan ka shiga za ka playing game, da zarar ka yi playing game din kuma, to a wannan playing game din da kai nan idan ka yi succeeding, to za a tayi sai a baka Notcoin. Shi kuma Notcoin za ka iya shiga kasuwa ka je ka yi trading nasa ko kuma ka yi exchange nasa da USDT. To bayan haka kuma kada ku manta ku danna mana subscribe akan wannan channel namu, kuma ku ci gaba da biyo mu domin zamu ke kawo muku ko update akan abin da ya shafi cryptocurrency da kuma abin da ya shafi mining platform. Thanks for watching.